Allah wasu idan mazan Allah ya zo na ajibi a gaban su a gefen nan to idan sun gama mazan Allah ya ce wannan da ruwa ne ya an ce Usman ne sai suna cewa a ran su su rinka cewa a kan wannan Usman ɗin ko idan yayi ne dan a ce ya fita idan kuma ce ka dan dan sai ce kun ji mazan Allah ya ce amma shi ya kena kan wani dan mutum me za a yi da wannan sai da ku su fushe suka so wani sabu ba shi yasa suka dinga kawo وأكو ماذا الله كما توصل مع ما فعل بعد الله فأبدا زي توصل فأبدا أو تترش باينه فتصل على وساق أجنا كي يصير مدافع كذا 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 وكذا كذا كذا أجنا هي الله بشيء البشيء أجنا بعد من تجوا ماذا الله يبغى تجوا kita adanya alokasi yang kemudian ina Allah tukul jalan ki yayi kemudian din nan da washi don adanya to ya halanta kun ga dai kenan lokacin da shawa ruwa da za a sha ta rijiya suka kewa ta suka tsare ta suka take suka kasa ba wanda zai siya ba wanda za a wa aka nema aka ce yanzu dai kin gujin mai na ko shawa a samu wannan ruwa kuma ya za a yi da Allah cewa zai siya wannan rijiya a bashi aljanna Allah ya bashi aljanna sai na Usman ya ce shi ya je ya siyo wannan rijiya aka bashi ta bayan ta kafe amfanin ta gama din ta kamar Allah cewa zai je ya ƙara haka ta a bashi aljanna Usman ya ce shi sai na Usman shi ma je na Allah ce na da aljanna ba kuma na yi tumbarar da Allah ya faɗa shi ma yana ciki a kuma wani na kyautar shi duk da shi don aljanna domin ba za ku iya zanna ko wani don gaba da kyautawa ya yana yi wani koyi da tilkus salihina ga abin da suke magawa da mai gashi ne suna yi dan kwadanta ɗan sabbai sun mana girma sai ta wani muna da wani to ga malamai su kuma ina wasu malamai irin mu ne irin mutane da mutane su wancan bambanci sun gama na Allah don kuma da ɗaya ne to su kuma suna da kanaki an kana na cewa kai ba wasu a nan bane ba maganin ma malamin kai mun tana tafe mu kawo zuwa ku sadika ina kai maza Allah ya ce kai amma sai kai da kuma kana ta kuma sai Allah ne nani a gani a bayyane ma haitukum an fatarbuhu wa amantukum bi fa atminu masadatu dan Allah ta abunda no mu ce ku da shi ku zo da shi ko gare ku amma ko ne da alaiku kwani ku ne sace amma kai kuma kai no sai Allah maza Allah ce kai kaza ka bar kaza kai kaza ka bar kaza ne kuma sai kai dan Allah ya fita wasu Allah ne ko ku ta tara mu ce ba kai ba to ka gani kai ko ne da wanda Allah sai a gani kamar sai ne na Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abin da nake ma yan uwa musulmai shi ne wani masu koyi da Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da gawa Muhammadu سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين صل على محمد